Tabbas mun san za ku yi mamaki ganin cewa mun sanar da ku za a dawo da Prince Bello a matsayin mukaminsa na Yarima. Hakika Prince Bello an sake sa daga matsayin mukaminsa na Yarima ne tun bayan bijirewa umarnin mai martaba wato sarki a shirin fim ɗin gidan sarauta. Bisa ƙin umarni na sakin Bintu da ya yi a cikin shirin fim ɗin, wanda hakan ya janyo sarki ya fusata ga dukkanin al'amuran Yarima Prince Bello. Wanda sarki sai da ya maimaitawa Yarima Prince Bello har kusan sau uku akan cewar ya saki Bintu ba tare da kowa ya sani ba, amma ganin kin bin umarnin mai martaba hakan ya sa mai martaba ya harzuka kuma ya fusata duba da yanayin kin bin umarninsa da Yarima ya yi. Wanda daga bisani kuma sai ya ji labarin cewa ya ma saki wato tsohuwar matarsa ita kanta wato wacce take a matsayin matarsa kafin ƙaninsa Mu'azzam ya auri Bintu. Hakika hakan ya janyo aka tura wato shi kansa Prince Bello mai martaba zuwa wani gari a matsayin shine hakimi na dagacin daɓe. Mai sauraro tabbas mun san za ka yi mamaki ganin yadda muka sanar da kai cewa za a dawo da Prince Bello a matsayin mukaminsa. Tabbas ga dukkanin mai kallon shirin fim ɗin gidan sarauta ya tabbatar da cewa da dukkan alamu sun nuna cewa sarki bai ji daɗin abin da Prince Bello ya yi ba. Kuma sannan al'ummar gari ma sun fi son Prince Bello a matsayin Yarima ba Mu'azzam ba. Wanda daga bisani muna tunanin cewa a sati mai zuwa za ta iya yiwuwa wato ita kanta Bintu a gurin tafiyarsu wato garin daɗe za a iya samun matsalar ɗauke ta ko kuma aiki da rafin ɗinta a je a hukunta ta a yi mata hukuncin rataya, wanda hakan zai janyo shi kansa Prince Bello zai iya haƙura da ita kanta tunda ar ta rasu ya dawo ya rungumi mukaminsa na Yarima a masarautar gidan sarauta. Amma sai dai ba a nan gizo yake sakar ba, duba da yanayin yadda Mu'azzam yake a matsayin wato Yarima yanzu. Tabbas Mu'azzam ba mutum ne wanda za a iya cewa ya kai mutunci ko kuma ya kai kima irin ta darajar Prince Bello ba. Duba da yanayin ba al'umma ba kowa da kowa ne yake son sa ba illa hadiminsa wanda yake masa hidima, wannan wanda kai da kanka ka san cewa munafiki ne a cikin shirin fim ɗin na gidan sarauta. Tabbas Bintu tana matuƙar son Prince Bello sosai fiye da yadda kowa baya tunani, amma sai dai ba a biyo ta hanyar da za a iya cewa sun yi soyayya ba. Daga bisani kafin a zo dukkanin matsayin ma da Mu'azzam ya samu damar aurar Bintu, tabbas kowa ya san cewa soyayya suke da wato Prince Bello Yarima wanda yake a matsayin hakimin daɗe a yanzu. Amma sai dai dukansu kowa ya nauyin bakin sanar da kowa, wanda a wannan time ɗin Mu'azzam in ba kuma ta ba a lokacin da ake yin wato happy birthday na wato Prince Bello, wanda Mu'azzam ya halarci gurin, a nan gurin ya ga Bintu wanda ya riga shi kansa Prince Bello furtawa, inda Prince Bello yake ganin kamar zai iya jurewa, wanda ya haƙura ya bawa Mu'azzam a matsayin ya auri Bintu. Ita ma kuma ta bi umarni ya iyaye da kuma umarnin Prince Bello ta auri wato Mu'azzam. Amma kuma kwatsam sai gashi duka su suka kasa jurewa, wanda hakan ya janyo musu gagarumar matsala, inda a halin yanzu Prince Bello baya a matsayin mukaminsa da ta san shi da shi na Yarima, yanzu ya koma hakimi na wani gari wato garin daɓe, inda a yanzu haka a sati mai zuwa za a tura su garin daɓe tare da shi da matarsa Bintu, inda za ku ji cewa ya saki tsohuwar matarsa wato wacce take a matsayin matarsa kafin haɗuwarsa da Bintu. Hakan ya harzuka mai martaba ƙwarai da gaske, kuma bai ji daɗin abin da ya faru ba. Komai ka iya faruwa a sati mai zuwa a cikin shirin fim ɗin na gidan sarauta. Amma mai sauraro idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraron mu a wannan tasha.